kuma boka mai ya faru ne na zo na ga kafa a wato akwai wani ogana a Senegal ya zo na mishi yan dabaru wata kuka ce a Asiya to kukar ta ɗebu shekaru almorin je tanyatar da ni na ɗebo gumin kadangaru shine na biyo ta Habasha na ɗebi kitsan tafin kafa garin sauri har na yi tuntube ka san tafiyar gashi mu yanzu nan dina zogi yake shi yasa kaga ya sana a ya harkokin ya cikin gidan ya fama da yawan nemo ka zaɓenmu ne ya zo ga jama'a kuma sun yaba da ni burina ni kawai a magance magauta 'yan gunaguni ai aikin nan naka ba wuya in har ka bullo da magani mu duba kasar mu ga me take faɗa ka san aiki sai da bincike kaga nan taron rantsar da kai ake nan kuma 'yan sanda suna tsaye kai wato akwai wani gaska mai rabon kuɗi dan kai wasa zai gama da kai to boka yanzu yaya za a yi ni fa kujeran nan ina